اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على What? To, wanga yaro ko, wai anya ko da rai ne? Yaro, lahiya kake kwance kana kwana cikin rana? Wallahi tun da sha mai kari ba. Ba ka karya ba, tun da sahe. Subhanallah. To abin da za a yi yaro, kana ji? A shiga mutala ka sai ko kwaki ka sayi. Ka roƙi Allah shi gwada muna 2023 Allah ya nuna mana Sokoto North. Na fi Bello ba Sokoce ya ci. Za ka sa tuwahi masu kyau. Allah ka sa ya ci. Yawwa sannan kuma za ka shiga makaranta. Yawwa. Yawwa. A ba matsala. Yawwa. Yawwa. Amma yanzu a ce yaro cikin rana cina kwana. Ya gani? Barka. Ya kokari. Kwana da tun da swahe da ƙara so bahe ni diba masallaci naga kaheta. Wai ne gidanka ko baka na ya an haka? Ai ina masallaci tun da subahin ina addu'a da lazimi da wuduri saboda in Allah ya gwada mana shekarar ga in Allah ya gwada mana zaben ga za a yi Sokoto North na fi Bello ba Sokoce ya ci. Ka san mutum ne na mutane. An sani. Kuma mutum ne mai yawan alheri. Na fi Bello ba Sokoce shi kan ce ma an shi gobe ka dawo. Kaga na fi Bello ba Sokoce na 'yan kasuwa ne. Na fi Bello ba Sokoce na matasa ne. Na fi Bello ba Sokoce na dattijai ne. Manoma ma na fi Bello ba Sokoce saboda haka shi yasa ɗaya na tare masallaci. Ya cancanta. Ta yaga. Wallahi sai yanzu na fahimci akwai haske cikin ta. Kai ko. Wallahi bari in baka wani labari. Ka san tudun wada? Tudun wada area ta barke. Sai PDP. Wallahi PDP ɗin suka gani. To masha Allah. Wallahi PDP. Ai nan jihar Sokoto. Gadan. Nan jihar Sokoto PDP ta ƙare. An yi ta ƙare. Yanzu zan masallaci kai. Can zan koma. Da duma mu ta Ai ni abinci ɗaya ka san. A mu ta yin ɗauko da duma ta mu ke can tare. Ni ma addu'a zai.